lafiya kalau kai sai yanzu kuke zuwa makaranta ko ku yi sauri ku shiga. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wan najmi iza hawa. Wan najmi iza hawa. Sahabi. Mutanen gari kallon mace mai bin maza suke min. A yanzu dai na iya bakin kokari na. Kai kaɗai kake kokarin min adalci. Amma ki sani kina ki sunan ya riga ya lalace. Me yasa ki sani ma na ya ɓaci? Juna biyu gare ta. Juna me? Kin san me yasa ake girmama ni a garin nan? Saboda iyata na ba ta tarbiyya na addini, sannan iyata ita kadai ce ta yaƙi da jahilci, sannan iyata ita kadai ce ta iya karatun bature. Kowa yana ban daraja a Rabi. Me yasa kike so in yi mummunan ƙarshe? Baba dan Allah ka yaƙuri ka yafe. Behind every mask, Rabi. there is a face, and behind that, a story. To keep the flame burning, Kamal International returns with another suspense-packed thriller, Sahabi. Me yasa miki kike amai lafiya? Ni ma ban sani ba, kawai bana jin daɗi. To miki ta mahaukata. Yaushe rabon da kiga al'ada? Tun wata 2 da suka wuce. Mutuncin kamar tabaka darajarka da kimaka a ido na sun zube. Ina so ka sani Rabi dai iyata ce, ni na haife ta. Da iliminka da hankalinka kake irin wannan magana? Allah ya gafarta malam. Yanzu ilimi na baya aiki. Subhanallahi. Idanuwa na ba sa gani. Subhanallahi. Kunnuwa na ba sa ji. Subhanallahi. Hankali na kuma ya riga ya gushe. O ye who believe, fear Allah and speak the right word. Her accusation could be true, false, or a conspiracy. Sahabi. Idan har an saita danko da kyau zai harbo tsuntsu. Ka cuce ni Sahabi. Allah zai saka mu. Kama sunan shedan. Tunda shi yasa kika aikata wannan ta'asa. Now she's dejected, rejected, ejected, downcasted, outcasted, and isolated. Sahabi. Za ka zauna a cikin ɗakin nan har wayewa gari. Ni kuma zan kwana a ƙofar ɗakin. Gari yana wayewa. In tabbatar masa da cewa gashi nan ka shigo ɗakin da take kun kwana tare. Kamar ba za ka rayu ba. Na shiga uku. Ni Salame. Kin yi gaskiya adda. Biki ƙarya ba. Haba malam. Ka fita sha'aninta. Duk abin da za ta yi maka ba kai ba ita. Haka ne fa. Ya sai dai. Sahabi. Sahabi. Story Nafisa Abdullahi. Ba Sahabi. Ya kamata ka sani. Masoyi ba zai taɓa zama maki ba. Ban yadda ba. Screenplay Nasir Alkanawi. Producer Yunusa Mu'azu. Executive producer Ibrahim Shehu. Me yasa ki so ne kunar bakin wake? Auren nawa ne kunar bakin wake? Kwarai kuwa. Sahabi. Directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Ke ce dalilin da yasa na zo gidan nan. A haka kamar na Allah. Ba a wajen ɗaukan karatun ka lalata min rayuwa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sahabi.